ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. وعليكم السلام. غاشي الله سبحانه وتعالى mai kowa mai komi gani mai duhun dare da hasken rana da ganin dama da iyawa da iko da isa na sarki Allahu ya ba mu ikon halartar wannan masallaci na alqur'ani dake kofar sauri a wannan rana ta litinin wadda ta daidai da 13 ga watan 11 shekara ta 2023 miladiya ta annabi Isa alaihi salatu wassalam kamar yadda masu tarihi suka ce. Ba dan komi ba sai dan tunatar da kawo namu haduwar mu da mahallicin mu shine Allah din da littafin nan da ya bai wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda muna cikin suratu shu'ara'i kusan farko farko ko kuma cikin farkon sura ko kuma muce farko farko dai tunda an riga an fara, inda malam sun kwana a aya ta 21 ko ko 22 anan ne za mu tashi da ƙarfin mulkin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ka taimake mu. Ana labarin Isa ta Fir'aunu da annabin Allah Musa alaihi salatu wassalam, wanda Fir'aunu yana maganar waye Allah, waye mahaliccin kowa da komai, wanda anan ne manzo mutashi ko qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Okay, qala ta farko kenan. Na'am, ka jero taran ta farko ka dauko kenan. Na'am, da yace wancan ni'imomi wanda kake gorantawa gare ni, kai kana ga ana azamtar da ƴaƴan Isra'ila. Qala, sai yace shi wa fir'aunu kenan. Na'am, fir'aunu sai yace kai Musa وما رب العالمين ويواي رب العالمين انا ده ايكوكا كاجمانيا فرعون ابن ده يتي موسى ده يتي الله مهلكين كوا ده كومي يا ايكو شي قال سي يتي وما رب العالمين واي رب العالمين قال سي موسى يتي ده شي رب السماوات والارض وبنجين سماي ده قسي وند يقاجي حليت سماي ده قسي وما بينهما da abin da ke tsakanin sammai da ƙasan shine ya aiko ni, shine rabbul alamin. Amma in kuntum muqinin, in kun zama kun sakankance. Qala liman hawlahu, sai ko fir'auna ya dubi na gefe fadawa wanda ake tare da su, yace ala tastami'un, kuna ji abin da yake cewa? Kun ji abin da yake cewa? Sai yake ce mana yaya? Qala ربكم ورب آبائكم الأولين. قال سيتي ربكم الله مهلكنكم ورب آبائكم الأولين شيني أوبنجيجين إيايانكو نفركو wannan Allah shi ya aiko ni, inji annabin Allah Musa yake ga wa Fir'aun, sai yake cewa qala illa rasulukum allazi ورسول إليكم لا مجنون. أكون دان أبو. قال إلا رسولكم الذي. لوها. قال إن رسولكم الذي. يا وغني. ورسول إليكم لا مجنون. قال سيت إن رسولكم الذي ونن منزناكو. قال شي بندش. Alladhi ursila ilaykum, wanda aka aiko shi zuwa gare ku. In ji Fir'auna yace la majnun, yace wannan mahaukaci ne. Subhanaka azim, kaji ashe
ba annabi Muhammad kadai aka ce mahaukaci ba cikin annabawa ashe annabawa da yawa an ce musu mahaukata saboda isar da sakon Allah to kai yanzu dan an ce ma mahaukaci menene kai yanzu dan an ce ma ba ka da hankali kai da Allah wannan mutane duk mahaukata ne ba su da hankali to sai me sai kai hakuri su da aka gaya musu hakuri suka yi kai ma in an fada ma yanzu kai hakuri hanyar Allah da ma haka ta gaya wanda duke biye da ita magabatan karkai tunanin cewa wani dadi suka kwasa suka ji wallahi alazi juriya da hakuri ne inda aka ce gabaci ne kuma kaddara ko ba komai duba gabaci na gidanka duba shugabanci na gidanka matanka ne da ƴaƴanka amma wani lokaci duk irin abin da zaka iya yi na adalci wallahi sai wata ta koma can ta ce wallahi tallahi tarbi da shi mu gumi na huki duk irin abin da zaka yi kai fa ne in ta ci kai ne in ta sha kai ne in ta ganta da sura kai ne ba ta lahiya kai ne hidimar ta kai ne hidimar ƴaƴanta kai ne amma wallahi ba zaka iya mata ba kai ta haka ji karewa da karau idan da za a zo za su zauna su ci abinci wai dan tausayi da adalci ka zo dan a ce ka kyautata ka yi daidai a dauko kwanan tuwon a azabi sakanka su zauna su ci wallahi wata sai ta koma ta ce munafiki ya karkata mai ta koma hukunci ce a zaka iya mu dan adam malamin tula ba zaka iya mu dan adam ba to ma'inin abu shine kawai juriya da hakuri magabata da haka suka yi nasara magabata da haka suka zauna da al'umma suka yi ta juriya wallahi cutar da su ake abubuwa ake na bacin rai ba sai dai a jure a hade kawai Allah ka samu dace da haka to daga nan sai me Allah ke cewa qala rabbul mashariqi wal magharibi wa ma bainahuma in kuntum taqilun abinda annabin Allah Musa ke ga mu fir'auni kenan kaga lokacin da yake magana abinda fir'auni yace inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun yace wannan manzon da aka aika muku kaga shi ina fit ya hita shi banda shi Allah sai yace to rabbul mashriqi wal maghribi ubangijin mahudan rana da mafadarta wama bainahuma da abinda ke tsakanin mafutar rana da mafadar rana shine Allah na gaskiya fir'auni ƙarya yake ba Allah bane amma sharbi in kuntum taqiluna in kun zama cikin masu hankali gaskiya ne in kun zama cikin masu hankali fir'auni ba Allah bane ba Allah mai wannan ikon shine Allah kuma shi ya kamata ya bada doka shi ya kamata a bautata ma sai Qur'ani yake ce mana yaya qala la in takata ila angari fir'auni la ajala naka min almasajuni qala sace la in takatta ilahan ghairi idan har kuka kara rukun akwai wani abun bauta ba ni ba in ji fir'auni fa abinda yake ga su annabi Musa kenan la ajalannaka min almasjunin yace zan saka sujin zan saka kurkuku zan saka gidan yari ina fata an gane wani in an ce gidan yarin bai san menene ba sai ka ce mai gidan kaso wani a ce kurkuku wani in ka shekara fadin wannan sai ka ce sujin sannan yake fahimta ya gane an sada kai sannan ya karin jiki Allah kara akwa Allah kara akwa yace to zan saka sujin ɗan uwa kaga kurkuku kurkuku akwai makaranta mai yawa akwai karatu da yawa gidan yari Allah ka samu cika da imani ko ba komai kaga mutun ne nan mai yanci ya dawalwala da komai ya je inda yake so ya dawo yayi wannan yayi wannan amma ka ganshi ga yanan tsare idan ka zo kana son ka ganshi ko dan uwanka ne sai fa an tsaya an yi haka sannan sai tubar a kira mashi kuma ƙarshe an aka kira shi kun cika fuska kun yi arziki a baku daki daga kai sai shi ya ce to ku zauna ku gana amma in ba sa'a ba ga ku zauna ga su zauna ce to ku zauna nan ku tattauna abin da za ku tattauna haka za a yi Allah ka samu cika da imani ɗan uwa kaga ko kurkuku na duniya Allah da ya sauke amin ya Allah wannan sabon gidan yarin nan tunda aka yi shi ban taba zuwan shi ba sai ran asabar
dan asabar na je gidan yari ban can na hanyar jibiya saban nace tunda bahari ya sabu kabar mu je mu gani abin da ya gina Allah ka samu cika da imani ka je ka ga al'umma ga su wani wanda ka san su ga sunan suna hidindimin su amma ba sunan takure wani baka san shi ba ga yanan da kamala da komi wani ka ganshi da ƙarhin da komi amma nan ƙarhin baya amfani sai ran da aka ce mai hito sannan ya hito ɗan uwa mu duba magani sujin kenan na duniya ina ga na lahira har ƙarƙa tunanin ka hita har wani ya ce zai zo hitar da kai kuma wannan fa zai hitar da kai ta ɓarauniya hanya ce ba ta inda Allah ya ce ba ni ba kamun Allah in ya kama ba a gurcewa sujin na Allah in aka kai wani dan adam baki sai ya je ya kwato ka ba ya wannan ma na duniya kana ji kana gani da an yanko ma shekara haka za ka zauna kai ta yi sai lokaci ya yi kuma sannan a ce ma to hito duk ƙarhinka duk dubararka duk wayenka za ka je ka tadda wasu gasu nan ka ji an cewa wannan wannan kogon su nan duk gasu nan wannan duk ɗan washi ne nan wannan ɗan kidnapping ne wannan ɓarayin shanu ne kaga su nan sai malam wa'innan wannan wa'innan duk yan luwaɗi ne da yara su bata wannan kai Allah ya sauke Allah ka tsare mu dan uwa mu guji aikata miyagun ayyuka duk abin da kaji Allah ya ce ka bari to wannan abin in ka bar shi kariyar mutuncin ka ne baka ƙara Allah da komi ba baka rage shi da komi ba duk abin da Allah ya ce ka yi wallahi in kai baka ƙara Allah da komi ba kuma baka rage shi da komi ba kariyar mutuncin ka ne martaba ka ce mutuncin ka ne kima ka ne daraja ka ne wannan abin da Allah zai ce kai idan kai shi yace zai ma sakamako da gidan aljanna in ka je gidan aljanna wallahi baka more ma Allah ba baka more mai ba duk irin ni'ima da aka shirya kuma in ka je wuta shi bai yi asara dama da wutar da aljanna yayi su ne dan bayi to anan duniya da zaman lafiyar da rashin zaman lafiyar wallahi yayi shi ne dan bayi ina wani malami ba Allah ya ce Allah raba bawa da wahala ya ce azama uban wa ai ko da yayi wahala da ma dan bawa yayi shi ta eh kai dai roki dai Allah ya kare ka eh amma tunda aka yi ta dan bawa aka yi ta in ya raba bawa shi da wahala to wa zai azama Allah ka sauƙaƙe Allah ka kiyaye albarka annabi da alqur'ani to daga nan sai labari ke korawa zuwa cewa qala walau ji'tuka bi shay'in mubin abinda annabin Allah Musa ya ji fir'auna na neman ya rakice shi kai shi gidan yari kuma ya san yana iyawa to ai yanzu masu mulki wanda wani lokaci aka samu rashin fahimta irin manyan nan wani dan abu kadan zai ce ku kai shi gidan ku je ku daure shi ku daure mishi kuma ana iya zuwa a je a kai ka a daure ka ba shari'a ba lokaci aka iya ban ma ba kana iya yi ba shekaru masu yawa ina ji kamar akwai wani sarki a Kano wanda ina ji ko ya rasu ne ya taba samun matsala da wani wanda aka yi ta labarinsa a lokacin kawai ya rakici wannan ya sai a je a daure mishi tun da kuruciya har ya tsuwa har ya manyanta har ya lalace sai da bincike ya kai ya kawo sai gashi kuma da aka dauko shi aka zo aka karanta cewa daga lokaci kaza an yi kaza an yi kaza shi da kansa mai mulki ne amma ya rigiratin na abun ya koma yana roƙon shi alhurma dan Allah kai hakuri ka yahe mun to muna kira ga mawadata muna kira ga masu mulki muna kira ga masu matsayi na duniya wanda haka kawai dan bacin rai ka sa ka ce aje a tsare ma wani kuma wannan in ka je ka sa aka tsare shi su wanda ka ce a tsare sun ba su isa su sa a sake shi ba ko ganin dama su kawai haka su sake shi za ce wani ya ce a tsare mai shi to ku yi hattara dan bacin rai ka je ka shiga irin wannan kangin da kai duk ranar da Allah ya maida ma wannan sakamakon in ba su a ba lahira ka ba ta samuwa duk irin abin da kake yi ka je ka cutar da dan adam ka salwantar da rayuwarsa ka je ka zaunar da shi kawai ka ce a tandarar da shi na murin sai da ka neme shi
saboda kai isashe ne to ka sani zaka hadu da Allah shine isashe ire-iren wannan abubuwan masu kudi masu mulki a daina irin wannan abun duk wanda Allah ya daukaka irin wannan abun ba shine girma ba irin wannan abun ba shine wai ka isa ba Allah na san masu hakuri ai abinda dama ake so wanda ka tabbatar da cewa ta kowane janibi ka yi ƙarfin sa yayi ma abu kai hakuri ka juriya kawai ka kyale shi to wannan Allah na sakayya ga irin wannan bayan Allah na cika musu lada Allah na kankare musu zunubai amma ka nuna cewa wai dan ka yi ƙarfin mutum sai ka ga waye gatan sa kawai ka je ka ce a daure mashi ko ka kai shi wurin hukuma ka ce kawai sai nake ku ta bugun shi wani ma za ka je ce ku kashe min shi ayi hattara a daina biye ma zuciya a daina biye ma zuciya annabin Allah Musa da ya ji Fir'auna ya hasala cewa zai kai shi sujin zai kai shi gidan kaso zai kai shi gidan kurkuku ma'ana zai kai shi gidan yari qala sai Musa ya ce masa awalau ji'tuka bi shay'in mubin koda na zo maka da hujja mabayyaniya koda abinda nake faɗin in zo ma da hujja mabayyaniya sai ka daure ni sai Fir'auna ya ce da shi mana qala fat bihi in kunta min as-sadiqin qala sai Fir'auna ya ce da Musa fat bihi in kunta min as-sadiqin ka zo da hujjar magani indai kai mai gaskiya ne kai har in ma'aikin Allah ne zo da hujje daga nan falika asahu fa idha hiya subanun mubin fa alqa asahu ai ko Musa sai ya saki sandar dake hannun shi yana jehwata fa idha hiya subanun mubin kawai sai ta zama wani kumurcin maciji ta tashi ai ko sai ta ruwa fashi ihu ake Fir'auna ce ake Allah ya ruga saman sace kujara kai dawowa za yi sace ku rike ta kayya ihu ake Allah ya ruga haka da wasu malamai suka ce Allah ka sa mu cika da imani annabin Allah Musa da ya jefa sandarsa sai ta zama wani kumurcin maciji kawai ta tashi kowa ya ga sanda ce kuma kowa ya ga ta koma maciji bayan wannan kuma sai annabi Musa ya sake nuna mai wata mu'jiza daga Allah wa na za'a yadahu faizahiya bayra'ul nazirin wa na za'a yadahu sai ya fito da hannunsa faizahiya bayda'ul nazirin kawai sai haskake duk mai kallo sai daga wannan hasken fau na hannun annabin Allah Musa kuma ba sihiri ba ne ba wayo ba dubara ba a'a ga da Allah ne gaskiya ranan ka ai wata dubara ce ai sihiri ne ai wannan ga da Allah ne gaskiya annabin Allah Musa idan ya sa hannunsa a gefen aljifinsa yana fito da shi sai kaga haske ne taw annabi Musa sandar da yake kiwo ko sandar da yake dogarawa sandar da ke hannunsa annabi Musa da yayi bismillah ya jefa ta tana faduwa ta bugi ƙasa kawai sai ta zama cijiya iskiya wannan an yi gaban al'umma bila adadin sun ga haka mu ko ma ba a yi gaban jama'a ba tunda Allah ya ce an yi mu mun yadda an yi gaskiya Allah ka sa mu cika da imani daga nan sai Qur'ani ke ce mana qala lil mala'i hawlahu suka ce inna hadha la sahirun ali amma kuma يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحر فماذا تأمرون قال للملأ حوله سوى إن جمع دك جيفا فرعون فداوا أن تارو غا ولا أبن تأزيب دبا أتبا غنيبا أنبو موسى دي أجي فساندا ستزمو مسيجيا دي أكتو دهانو سيزمو حسكي ai wannan jama'a na gefen Fir'auna suka ce ka dade da ranka Allah ka dade da wanda kake so ce in gwayya domin shi Fir'auna ba sarki bane ba gona bane ba ciyaman bane ba dan majalisa bane shi ba shugaban kasa bane ba a'a shi Allah ne kyau Allah abin da yake kiran kansa kenan shi Allah ne shi yasa ai da Musa ya zo ya ga mai yace kai ba Allah bane ba
Allah shine yayi samaye kasai shine mai duhun dare da hasken rana yace ai wannan kasa na yake yace ana rabbukum al'ala yace ai ni Allah na sama wannan kasa na yake yayi taro ana maganar Allah mutane na fahimtar juna suna fahimtar annabi Musa dukkanin kalaman da yake fada yace to ma alimtu lakum min ilahin yace ba taba sanar da ku akwai wani Allah ba ni ba ni ne Allah kawai kaji manya masu hanjin waya Allah ka samu cika da imani to wayannan jama'an na gefan shi Fir'auna suka ce ka rade da ranka Allah ka rade da ranka sai ce ungwaya ce kawai ka fahimci yaron nan yace ya akai yace to abin da ke akwai inna hadha lasahirun wallahi wannan Musa da wannan da suke tare da shi kaga wannan sallama sihiri kuma alimi ya san sihiri abin da yasa ake cewa mai sihiri su a lokacin sihirin shike garawa shike tashi Allah ka samu cika da imani yace amma ina ji Allah kar da mai zarbabi manufar yaran nan fa yuridu an yukhrijakum min ardikum so yake fidda ku da kasar nan tashi da sihiri wannan sirce sirhan rauna yace so yake wannan shi yake so ya raba ku da kasar nan ya zama shike da girma shike da daukaka komai ya dawo hannun shi amma fa maza me kuka shawarta ne kuke ganin ya kamata a mai wani mataki ya kamata a dauka dan ba za a sa ido ai ta kallo ba a zo a rika karyata littafin manya mana ji muna gani ta sai a karamin kallo littafin Allah shine gaskiya duk wani littafin da dan adam ya kirkira ya danganta shi da addini bai kai qur'ani ba haka yake qur'ani bai yin magana wannan littafin yazo ya karyata kuma a dauki wannan littafin to ba dai mu ba kowaye littafi indai har Allah zai magana wannan littafin ya warware maganar Allah ko ya karyata maganar Allah to wallahi wannan littafin mu ba mu duwan mu da shi ba mu yarda da shi kuma tabbas wannan littafin ba na annabi Muhammad bane ba littafin da yazo daga gurin Allah shine alqur'ani shine gaskiya din littafin da ke bayan qur'ani ƙarya ne gaskiya alqur'ani shine gaskiya kuma sai ya ce fa ma za ba'dul haqqi illa dalal duk wani abin da ke bayan gaskiya shine alqur'ani to duk kowa ya kama shi kowa yi shi Allah kawai shi ya kira shi ya ce illa dalal bata ne kawai Allah ya ce illa dalal fa ma za ba'dul haqqi illa dalal ba mu wani abu bayan gaskiya sai dai bata to kaga rike gaskiya saki bata haka rike gaskiya saki bata haka Allah ka samu cika da imani na dan sakwata an hada ruwa jirgi yaki ana ta inna lillahi fajam fajam wannan ya kama ciyawa ta ake shehu ka kawo agaje ce kai saki shehu ka kama ciyawa wurin ga ciyawa ga tahi shehu ka jiya kama ciyawa kai to daga ruwa ka saki shehu da kaji abin da suka ce to ni aka shawarta yace to kun ji manufarsa to sai qur'ani ke ce mana yaya qalu arji wa akahu wa ba'as bil mada'ini hashimi ya tuka bi kulli sahirin ali alu sai suka ce abinda ke akwai arji ku dakatar da shi shi musan ku barabu da shi kawai wa akahu da dan uwan nasa ku rabu da su ma'ana ba wai ku zauna ku tsare su ba a'a ku rabu da su a je a musu shiri na musamman idan aka je wa ba'ath bil mada'in hashirin a aika cikin garuruwa ma'ana garuruwa a je a yi taro cikin ƙasar Misr duk inda wani mai sihiri yake tunda dai adibara ce sai ya zo da sihiri ko to a zo da masu sihiri sai a yi taro a yi gangami a tara al'umma sai a kure shi a kunyata shi da an mai haka cikin jama'a shikenan sai ya soke dan makadin shi ba shi ba ƙara cewa Allah ya aiko shi haka kawai ya kamata a yi are kuwa ai kamar irin abin da ke faruwa in baccin taimako na Allah da Allah ya riga ya tsaya ma gaskiya wallahi da yanzu wannan karatuka tun an bar su magana wa'azi wallahi da kasan nan yanzu an bar shi amma da yake na Allah ne tsarin Allah ne ba a kama Qur'ani a ji kunya in dai littafin Allah ne kuma ba a kure shi
ba wai mai wa'azi nake ba kuriya ba Allah nake bai kuwa irin yadda aka shayi tunda sai a kira wannan malam a kira wannan a kira wannan a tara manyan malamai a zo a kawo ku gaban manya eh mai na tubani gaban Usma'u uban wan ake cewa mai na tubani uban Asma'u kaga mutun ya miƙe yace kai saurara malami kai da ka zo kace hadisan annabi ƙarya ne babu fiqhu babu hadisai babu ru'a mutumin banza to ga malamai nan ga ya musu kaga ana zara idan yace to ina malaman Suleiman kun ga shi shine mai abu kaka ce komi ba san suwara illahi ladhi ka jawo aya ce fa bi ayi hadithin ba'da llahi wa ayatihi fa bi ayi hadithin ba'dahu fa waylun lil ladhina kawai ka dingi jawo ayoyi ka dingi kafawa nan ka dingi kafawa nan ce Qur'ani ne Qur'ani ne Qur'ani ne adage ayi karatu adage ayi karatu abun ba wucewa yayi ba hujjojin da ake ta takama ne sai Allah ya kawo gudunmuwa sai Allah ya tayar da wasu wanda sun san littattafan kuma sun san Qur'ani sai Allah ya tayar da wasu wanda sun san Qur'anin suka je su sallata tafan dan kafa hujja ina fata an gane sai zama na cewa a littafin ma sai an nuna ma baka iya ba baka san shi ba uwa uba ga Al-Qur'ani wanda zaka rika jawo aya ba ta kawuwa wanda ko tafsiri kake in kuda Hausa ka haka Allah ka samu cika da imani kai ayat ba ta jawo in kautar jawo to abun bare gaban su a rama ba in dai sun ji sai dai su shiru su kaura kai idan gaban mu ne ɗan takatilu ko tsallakewa kai ba mu gane ba Allah shiga ta mana amma sai Allah ya kawo gudunmuwa ka ji yadda ake keto aya da an magana kaza sai a ce aya ta kaza sura ta kaza aya ta kaza ai Allah ya magana kan kaza ka ji an jawo aya illahi allazi la ilaha illa huwa sai ka tsoho na rawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dama annabi annab kai baka da hujja munafiki wallahi baka da hujja ne kai ba wani kuka ba daurin aure muka je na wani yaro dan gidansa Alhaji Inusa mai taya dan wansu haka kai Alhaji wai ashe mutanen nan aure ne ya saki za a je a mai da auren kai Alhaji mutanen nan suka zo suka tara mu mutane aka dauko Qur'ani cikin masallaci aka aje aka kai mu ake jira wallahi tallahi mala kawai mun ka zo ga ma kawai shikenan an gama duk abin da yake to bismillah a shigo cikin masallaci yace to wannan aure da ake magana a bada sadaki ai ba ku kadai ku san Qur'ani ba nace a kullu billahi illazi la ilaha illa huwa mala batala mutumin nan ya dingi badan bada ma cikin Qur'ani nace to wannan kau wannan kau bari in ci uban shi akan jama'a billahi illazi la ilaha illa huwa dattije Alhaji wallahi a unguwa ga rawani ga komi yo Alhaji da aka fara jawo aya aka fara jawo aya billahi allazi kawai sai dattije nan ga ma kawai cikin score daga cikin ishara ya fara haka nace wallahi uban ka za a ce wallahi da ada wace wallahi wai gashi to yanzu tunda mu arena ilimin mu ku tashi mu tawurin liman Allah sarki a tazo a tawurin liman nace wurin wa yace liman nace yanzu kai da girman ka da mutuncin ka da darajarka in an kure ka sai ka dauke mu in aka ji aka kure liman me ya hujja shi ko kana tunanin zai yi magana da ta wuce magana Allah ne wallahi sai shiru sai to ba dole auren ba ai nace to mun san da haka anan da bar mu kunye da hauka wallahi tallahi ɗan uwa mu Allah godiya wallahi mu ce mu Allah godiya kuma mu ƙara dagewa mai ta nazari mai ta karatun alqur'anin nan ba a kada Allah ba a kure Allah wallahi in ka rike qur'ani kaka ga wanda baraka ce a'a Allah ne ba a kure shi in je kuma hujja ake so gamsassa isassa a cikin qur'ani yace qul falillahi alhujjatul baligha
in da hujja ce isa sa ka shinyi data ka daka Bilal ji sai dai ai shiru akalla bare dan adam ai mahallin dan adam magana ta shi kuma baka isa ka ce ƙarya ne ba sai mu ce abuda ga wurin abuda ga wurin kai kai maganar a waye ce an ce ka zance ga Qur'an nan da ka dauko dama inda Allah ya ruwa asiri Qur'anin suka kawo sun yi binciken su sun tara wuraren su da hujjojin su dukkan ina ji ko wuri biyu ne ko uku suka fara da hujjojin sai suka rikice to aini akwai wata aya ni na mance har alama ma na sanya nace to kenan sai da aka shirya mu abu wallahi tallahi wallahi ɗan uwa ku dage ku ƙara dagewa tunda Allah ya sa ana da dama nauyi bai yawa ba a dage ai karatun Qur'anin nan a dage a san Qur'anin nan a duka a nemi fasara alqur'ani a dage a yi ma Allah aiki duk wani wanda za ka ga yana wani jaye-jayen shi kai dai tsaya ka san alqur'ani duk ayar da ka jawo billahi alazim in ka gitta ta ƙarya yake ce ba haka bane ba to amma abin da ke da matsala kana jawo ayar shi yana muka gyara yana ma faci ina shiri malam mutula amma kyau yana jawowa kana ce mai jira ayar nan ba haka take ba haka yake mata sai dai shiga sun garada ne sun san Qur'ani ya to kai kuma me ka sani ya shege da tambada kawai sani an abi qarqasul qursani shi kawai ka sani Allah ka sa mu cika da imani to sai Qur'ani ke ce mana yaya ajumi'a saharatu limiqati yawmin ma'lum to a lokacin da wa'annan suka bayar da shawara a je a nemo masu sihiri dan azo ayi me a kura Musa a kunya tashi fajimi as-sahara ai ko sai gashi sun je aka yi taro misali a ce za a yi taro na local government kamar a kai ta local government a ce a nemo masu sihiri guda biyu to a kai tan ai kaga tana da kauyuka da dama manya-manya to wani na gari kaza a can an tabbatar da shi ne ƙarshe to a ɗauko shi duk a haɗa ire-iren su a kai ta misali to kuma nan za a buga a buga a buga a gano su waye ƙwararri wanda su ne fitacci wanda sun yi bara abin nan to a hidda guda biyu sai a ta yi jibiyar local government a yi haka nan sai a ta yi batsarin local government a yi haka nan sai a ta wasa ai haka nan sai a zo ɓata garawa ai haka nan ina fata an gane can sai a nufi irin su ƙanƙara a hidda haka nan a je bakori a je funtuwa a je ɗandimi a je sabuwa a je kafur a je kai ko haka na tsaya ai na yi ƙoƙari Allah ka sa mu cika da imani to ina fata ba wani sai nan kaɗan ne aka yi abin ba wai ina misali ne ina fata an gane to idan aka zo aka tattaro kowane local government daura zone a ce ita ma nan daura an hiddo guda biyu baure an hiddo zango an hiddo mai adwa an hiddo to duk ire-iren wa'annan local government din ko ina a hiddo mutum biyu sai aka kawo su nan katsina misali to su ne za a zauna su kuma wa'annan local government din a zo a gwara a nan katsina so ake a samu kamar masu sihiri sanannu fitattu a cikin na local government da aka tara a ware kowane irin nashi a ga kai wannan shine ƙwararre ku hidda shi wannan ke bi mai to ire-iren wannan sai aka tara na katsina sai aka tara na Kano ina fata an gane sai aka tara na Kaduna sai aka tara na Kebbi Sokoto Zamfara sai me irin su Maiduguri irin state to kowane ne a waro ƙwararru fitattu to su ne sai a tara su Abuja ina fata ka gane to ire-iren wa'annan ake so a zo da masu sihiri wanda suka san sihirin shine ce fajumi as-saharatu limiqati yawmin ma'lum sai ko aka zo da masu sihirin ƙwararru fitattu a wata rana wanda yake wannan wurin sananne an sa time din an sa date an kawo su hidima kawai ake musu kowane ne abin da yake da bukata an tana da mai so ake dai a kunyata annabi Musa
ina fata an gane kenan ashe ita gaskiya in za a sai an haɗu sana ce ta kudura mu ta kuma kuna durawa sai ku kunya insha Allah ko gobe Allah kai mulakira da imani to daga nan sai aka yi yaya وقيل للناس هل أنتم مجتمعون شن كودن كنت أرو فرعون على تاكينا يا هوسما أنا بياني من تارو زكاي كاري غاني دي بيانن زامو مكو فانفان هلا عربا كودا يموا ما هو كتارا با كودا هنكالي ɗan siyasa sun gurguntar da ku zamu zo mu ida kashe ku sai dai wanda Allah ya raya kun gane ko ce wallahi mun gode sai kai eh mai kidi na kidi mai rawa na rawa ma haukata ba ku san abin da kuke ba arai kuwa tunda dai dan barroji ya ja ragama mun ga inda ya tsaya zamu kama mu yahudawa wakilan nasara za a yi kaza za a yi kaza ina fata ka dai gane daga nan mun sai aka yaya la'allana natabi'u saharata in kanu humul galibi la allana natabi'u saharata sace mai wa zamu bi masu sihiri ka gane masu sihirin wai ana cewa zamu bi su Musa amma in kanu humul galibin din su suke rinjaye abinda yake magana kenan wannan dalilin taro wa'annan da suka zo mu da sihiri to shine zamu yi maganan abin amma in har su suka yi rinjaye to zamu bi su abinda yasa suna tunani suna ganin cewa wa'annan masu sihirin za su zo za su kure Musa ne me yasa suke yake tunanin haka ai Musa sanda yake jefawa ta zamo me ta zamo macijiya to sai ga masu sihirin su ma wanda zai zo ya yi sihirin ya jefa sandan na haduwa sai maciji guda ɗaya hidda kai biyar Fir'aun da ihu ake ace magana ta kare ashi ka gana shi kai ɗaya ne kaga wancan sai karni shi billahi lazi kai biyar yake hidda ba wani in ya zo ya jefa abin sihirin nasa shi annabi Musa me yake yi in ya fito da hannu me yake zai haske to wani shi kuma in ya zo ya sa abin sihirin nasa ya ji sai ga wurin yayi ɗiyu yayi duhu ke ce kaga da yayi hasken sai a sa duhu alihe shi shi to kun ji dalilin da ya sa muka tara ku amma in su suka yi rinjaye za mu bi su karanta mu ji ya aka yi falamma jaa as-saharatu qalu li fir'auna me suka ce da shi ayna lana la ajran kunna nahnu al-ghalibin falamma jaa as-saharatu lokacin da masu sihiri suka zo anta ga abubuwa daban-daban na sihiri Musa da kansa wallahi sai da tsoro ya kama shi kai saurara ka ji mai kowa mai komi gwanin mai duhun dare da hasken rana mahalicin kowa sai mutanen sun zo da sihiri mai girma gaskiya wannan abun ba na wasa bane kaji falamma jaa as-saharatu lokacin da masu sihiri suka zo qalu sai suka ce li fir'auna ga fir'auna ayyana lana la ajra in kunna nahnu al-ghalibin najari kaga mu mai gida shin mu sani wannan abu da za a zo a yi da Musa shin muna da wani abin da in aka gama za a ba mu koko aikin gandu ne in mun gama kowa wanki hannun shi ya kama gaban su idan a sani ina fata an gane kai ma duk wanda za a zo ya ce maka wani zo ka min kaza ce ni za ka ban magana kudi ne neman su aka hito dan Allah ina son nan a min kaza a sara nan a yi nan a dauko wancan kyauran a cire wancan tagai a yi waye ka gama eh to alaji naga aiki yanzu ya za a yi yace a kama cigaba da yi a mi za a bada shine gaskiya magana kana eh ni da yaran ka ku ta aikin a gama komai da komai kawai kama gaban shi ta shi kawai sai da dare goma ce da Allah ni na abin da Allah gobe tunda sai mu hadu ku zo ku yi ni ya ka dubu bira ce mato gashi wannan
kada ga ganta wai yaran za kaba koko ya za shin wai wannan ya aka yi ne ku yi magana to naga aikin arzimi za a bada ne ita aka kama ya ce a ai gona da iyaka sai daɗin jewa menene za a bada yace to me za a baka yace to naga aikin ka bada 30,000 yo gini ne za ka sake min yace kwarai kuwa gini ne za a sake ma kabari in haka ne in aka gama za a gane cewa an sake ma gini ku daidaita ina fata an gane idan aka yi ba cuta ba cutarwa kai kuma duk abin da aka yi tsaya kai gaskiya kamar yadda yake so ya dauki kudin ka ya baka sai a rubuta cikin jin dadin rai kowa bai kallon kowa da rashin mutunci ko wani abu mai kama da haka saboda mi an yi ikaya an yi magana ta gaskiya sabka dubu nake so yace to duk sabka no za a biya yace to dubu dubu sabka ƙur'anin dubu Allah mutala haka za mutanen haka suke yace to saurara ka ce kana son sabka dubu yace eh to takan da Allah duk sabka dubu 200 da musu shi ne gaskiyar magana abu muka zo ka tare yan uwa kawai a ita sabka kuna cin raguna kawai ana dunkuna kawai billahi lazi kamun a gama sabka dubu kowanne ne wuyan shi ya murde mara mutula a to shi ne gaskiyar magana lazi Allah ka sa mu cika da imani to kaji abinda suka yi suka ce shin muna da wani abinda za a ba mu idan muka yi rinjaye koko sai aka yi yaya Kalana an Usama Odibom Wa innakum idhan la min al muqarrabin Kala na'am sai Fir'aun yace kwarai kuwa a da wani abu kai ku saurara ku ji ku masaki jiki ku mai da hankali ai galaba innakum idhan la min al muqarrabin kuna daga cikin makusanta da ku za a yi tahiyyar nan duk abinda ka san za a yi tare da ku za a yi shi gwamnatin nan da ku za a yi kome har ta yi wata kare sai qur'ani ke ce mana yaya qala lahum musa alquma antum mulku qala lahum musa sai annabi musa ya ce da su to abinda za a yi alquma antum mulku jefa abinda za ku jefa duk wani abinda kuka zo da shi ku ci gaba to sai yaya kuma fa alqaibalan wa isyahu wa qalu bi izzati fir'auna inna lanahnu al-ghalibun ai kau taron jama'a ya kai taro al'umma ta taro ga su can duba ga gani cikin taron nan daga gusun jama'a ne daga arewa jama'a ne ga masu sihiri daga gabas sun kallo yamma ga Musa daga yamma sun kalli gabas daga shi sai Haruna ina fata an gane annabin Allah Musa ya ba su dama su jefa dukkanin abin da za su jefa shine karatun mu ko fa alqaw hibalahum wa isiyahum sai suka ci gaba da jefa an garasu ta tsafi da sandunan su duk wani abin da suka tanada kowa sai wannan ya jefa irin nashi kaga wurin yadda ya koma shi ma wannan sai ya jefa nashi kaga wurin irin yadda ya koma amma matsalar da aka samu duk lokacin da za su jefa wa qalu bi izzati fir'auna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai fir'auna mai saboda ya ce shi Allah ne ko wani abu za ka yi madadin ka za ka zama ka ce bismillahir rahmanir rahim sai ka ce bi izzat fir'auna shine da waya ta fir'auna irin yadda kai sai su ce bi izzati fir'auna da girman buwaya ta fir'auna inna lanahnul mu ne masu rinjaye duk wanda zai jefa zai ce bi izzati fir'auna sai ya jefa sai da zai jefa suka ga wurin ya zama wani irin rukukin daji gashi fa mutanen na kallo amma ga wurin yadda yake komawa wani kaga ya yi jifan kaga mutum zai ne ke tashi wani kaga ya jefa kaga wurin ya yi duhu kowa dai na irin nasa
annabi Musa na tsena kallon su sai Qur'ani ce karanta mana yadda akai fa alika Musa asahu Musa da bon fa idha hiya talaqafu ma yafkun qul qiyasahara sajidi qalu amanna bi rabbil alamin waye rabbul alamin din rabbi Musa na gode Allah ya biya falqa Musa asau Musa sai ce bismillahir rahmanir rahim kun gama ya ce to bismillahir rahmanir rahim sai Musa ya jefa sandarsa fa idha hiya talaqafu ma yafikun sandan nan ta Musa duk inda ke da wannan duhun da ya rihe wurin in tayo sai ta hade shi inda ke da rukukin daji da itace manya-manya da giwa da zakuna na kuka na kugi kuma mutane na ji kuma suna kallo kawai in tayo sai ta hade mace zanda ke akwai masu kanun da yawa duk wanda ta tunkara in tayo sai ta hade kai sai da wannan sanda ta Musa ta hada dukkanin abubuwan da ke wurin nan kap gaba daya bayan ta hade su ƙarya ta kare buriya kashe boka duk wata hikima duk wata dabara kowa ya tashi ya gama sanda kuma ta koma ta hada komai aka ce sarkin tsahi gaban ka hake yi kana gani yace wannan ba matsala bane ba sandai ta Musa da ya jefa da ta hade ta zagaya ta nufi Fir'auna ta zagayo rigi za ya ce kunduwa ku gashin ta yi kundu ma'ana abin da ake ce mai kundu idan maciji ya yi hadiya ko bera ko wani abu ko kwai ko wani abu za ka ga cikin shi ya yi wannan ina fata an gane sai ce to kuduba ku gani in sandar ta yi haka kowa ya ta jefawa tana hadewa har a kai ta cika in aka jefa ba ta iya hadiya to mun yi galaba kan shi amma in abin da ta hade nan ba ta yi kunduba ya ce to annabin Allah ne ba mu iya jara shi ko mun jara shi ko mun daddaya sai an yi kunya wallahi aka duba sandan Musa da ta zama mijiya daga farkonta har ƙarshenta bai ɗaya take ba inda ke da wani kundu kuma ka ce masu sarkin tsayi to wallahi ba ta da kundu babu ko kada ya ce to yanzu mire abin yi mai kuka gani ya ce to wallahi annabin Allah ne wannan sai ya kunyata mu in za a kawo linkin ba linkin wallahi sai ya kunyata mu to yanzu mire ya ce wallahi kawai a hausa kawai kowa ya daka da gudu yace a Fir'auna shege ne sai za a kawo mu na ita kasan mu tsakan mutane to yanzu ya za a yi an suka ce to abinda za a yi kawai mu ce ɗiban magani za a sake sa rana yace yace kai ku tsaya ku ji ni ba ni kunya biyu yace kamar ya kunya biyu yace in yi kunya cikin taron jama'an nan an tara duniya mu dauki wannan kunya kuma a tara kiyama gaban jama'a kuma mai kunya mace wuta yace wallahi ni ban yi wannan to me yace ce ni kawai imani zani yace kan zai yace da su aka yanka da Allah kan tsaya mini na ma zuddar su to in mu muka yi imani fa yace wallahi ya kashe mu mutai aljanna haka tai sauki fa ulqiya saharatu saj kawai sai masu sihiri kawai suka watsar da wannan kayayyaki kawai annabi Musa na ma yana ina daga yamma ya kalli gabas suka juyo suka zo suka yi sujudi suka ga annabi Musa suka juya suka yi sujudi alu suka ce amanna shine karatun mu ko Allah ka samu suka da imani suka ce amanna mun yi imani bi rabbil alamin da ubangijin mahaliccin kowa da komai mun yi imani da Allah mahaliccin kowa da komai Fir'auna na saman karaga ya dariya buga kafa ce Allah sarkin tsahi nagode yace wata dabara zai saki haka nake so sarkin tsahi kaji ya ce yayi imani din sai ce wallahi ba kai ba yace to wa yace rabbi Musa da Haruna ubangijin Musa da Haruna mu da shi muka yi imani sai yake cewa yaya qala ayyamatul lahu qawla ana zalalakum
إنه لكبيركم الذي علمكم السحر أما فلا سوف تعلمون من زي مسني لأقطعن أيديكم وعرض لكم من نكلاب سننكما ولأصلبنكم أجمعين قال سيبر أوني يتي Ya za ku kunya ta mu cikin taron al'umma yaushe muke taro ku mu zo mu yi dawainiya da ku mu ciyar da ku mu shayar da ku ga mata ku hidima ga giya ku sha ga wurin bacci ga nama ga komai muna hidima da ku kawai sai ku zo ku yi imani da shi abala an azana lakum ba ku bari ma mu muku izini to yace to wallahi wannan wata kullalliya ce aka kulla innahu shi musan lakabirukum alladhi allamakum sihra shine babban ku kan ku hade yake munafukai na gano ku kan ku hade yake shine babban ku shi ya sanar da ku sihirin wato ya koya muku shi sai ya rike babban yadda za a zo wa mu tare jama'a ku ci mutuncin mu yace to mun gane wala sawfa ta'lamu ne ce san za ku sani mu za ku zo ku kunyata cikin al'umma la uqaddi anna aydiyakum yace wallahi sai na daddatsa hannu wa arjulakum da qawahuwankum min khilabin yace inna daddatsa hannun hagu in daddatsa qawar dama wala usallibannakum yace za mu je mu cincire ku ga kututturan dabino kusan kun saba ma Allah saba Allah ba wa saba ne ba haka za mu muku ina barazana yana cika yana bacewa sai suka ce da shi yaya kai da Allah ka mu gaban ka inna ila rabbina munqalibun alu sai suka ce ya fir'auna indan mun yi imani da Allah ka datse mana hannu da kafa indan mun yi imani da Allah ka kashe mu indan mun yi imani da Allah ka tsire mu la daraja wannan ba komai ko baka cutar da mu ba bisa hanyar Allah ne akai mana wallahi mun yi imani sai dai duk abin da zaka kai ka je kai can wani karatu ce faqdi ma anta qad inma taqdi wallahi sai dai kai duk abin da zaka kai ka sani iya abin da zaka kai nan duniya zaka insha Allah fir'auna magana imani ba a warware shi Allah ka samu cika da imani albarka annabi da alqur'ani suka ce to mu da ma gurin Allah za mu juya inna natma'u an yaghfira na rabbana ka karanta inna natma'u an yaghfira lana rabbuna kadaina dalili an kunna awwal almu'minin suka ce inna natma'u an yaghfira lana rabbuna ai muna tsammani ubangijin mu zai mana gafara kabana ta kurakuran mu an kunna awwalal mu'minin dan mun zama mu ne farkon yin imani da abinda Musa ya zo shi cikin taron jama'an nan wallahi mun mumi kauya sai dai wanda duk zai biyo baya ya biyo baya amma fir'auna ka sani wallahi kai ba Allah bane ba annabi Musa annabin Allah ne ma'aikin Allah ne Allah ya aiko shi kuma mun yadda da shi ka sani ƙarya kake sai dai daga baya duk wanda zai imani in za ku imani ku imani wannan katon ba Allah bane magana ta kare aya da shi ai tsoro ya hita kaga gaskiya ai tsaya gun ta kaga taimako daga Allah Allah ka taimaka mana duniya Allah ka taimaka mana lakira sai qur'ani yake ce mana yaya ila ila musa alisir bi ibadiya innakum wattabu to ina ji ko nan ya kamata mu dan gwalbirki sai mu tashi nan gobe in Allah ya sami na da rayuwa inda naga kamar lokacin ayya dan kawo jiki ma ko to abinda muka fadi ya zama daidai Allah ka cika mu mulada wanda aka yi kure saboda karancin ilimi Allah ka yi mana gafara Allah ka yarda da mu Allah ka rarra ibadan mu Allah ka sa mu gama da duniya lafiya matan mu da ƴaƴan mu Allah ka yi musu albarka ka albarkaci zuri'an mu ka sa ƙarshen mai kyau fitintinu da masifofi barawan da ke bayan ƙasa nan Allah ka yi maganin su marasa lafiyar mu gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya masu lafiyar Allah ƙara amince mu da ita ƴan kasuwa masu jariga hannu ƙarami ko babba Allah ya bada ciniki mai albarka masu neman jarin Allah shi bayar muna godiya ga Allah subhanahu wataala akwai daya daga cikin ƴan uwanmu dake hannun waɗannan azzalumai ƴan kidnapping ɗan gidan mallam Abubakar ko muna sa ran ila zama hannun su ya ƙare kamar muna dan jin raɗe raɗan an ce an sako shi to Allah ya azurta shi da lafiya Allah ya azurta shi da lafiya dukkan abinda aka kashe ko aka rasa Allah ya mai da linkin balinki
Allah ka bamu kariya Allah ka bamu tsaro Allah ka bamu kariya Allah ka bamu tsaro dukkan wannan masifu Allah ka raba mu da su dan tsarkin sunayenka Allah ka kawo mu ƙarshen wannan matsaloli Allah ka bamu lafiya da zaman lafiya Allah ka mu arzikin da babu talauci bayan sa Allah ka rabuɗo mu hanyoyi na samayya Allah da dai mana ƙohohi na asara gabar da yamma kudu da arewa sama da ƙasa alkhairai duk inda suke Allah ka haɗa mu da su haka sai haka Allah ka kare mu kowa da damuwarsa Allah ya makowa maganin abin da ya dame shi kowa da buƙatarsa Allah ya biya mu kowa buƙatunsa na alkhairi Allah dan tsarkin sunayenka ka ba mu kudi masu yawa Allah ba mu kudi masu albarka bala mu talago ne na kofar sauri sai a cika da addu'a Amin. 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 Amin.